Face mask, open. This one. Interview a cikin ku. Assalamu alaikum. Da farko dai suna na Kamal Eke na gudu ƙwararrun safa ba a cikin shi. Wannan abin da yake faruwa ne zan yi wani abu gaskiya matsayin rayuwa ne ta nuna. Matsayin rayuwa ne kunci da ke wahala. Abubuwa sun yi wahala komai ya halin kaso 100%. Ya kusa rubin ne kamar ni na aure shekaru 10 sun wuce. Na sai shinkafa da rubu. Na sai galan da wani communities kana dubu amma yanzu na wani ya kai naira 60,000 shinkafa da wajen naira 90,000. To in ma ka fita in kawai shi ke ɗauka me za ka samu kusa. Wato dai ba da matsala a ce a jarida na zo na yi shi ba ya ce matsin ya yi yawa. Matsin fa ya yi yawa. To yanzu a matsayin ka na ɗan ƙasa ɗan Najeriya da ke shi. Fito wanda aka yi ta a sauko da kaya da koko muna buƙatar wannan mutumin ya sauka. Gwamnati muna buƙatar sauka mana rayuwa kamar yadda lokaci da ya shugaban ƙasa ya janye mana subsidy. Minti ɗaya a sakan da ya ce ya ce subsidy muna buƙatar dawar subsidy. Sannan kuma farashin dala a karya shi ta dawo 450. To ni abin da yake ban mamaki a matsayin mu na 'yan Najeriya da muka saba amfani da naira da kwandala da naira. To ai da ya kawo mana maganar dala a haihuwar farashi. Ita dala ai ta kawo mu ba mu da ba ma ne sarrafa ko sai mu ji kashi da su. To dole sai mu yi amfani da. Bala dala ta zama always ko ina na amfani. To menene sakon ka na karshe ga al'umma yanzu? Sakon na karshe ina fatan gwamna shugaban kasa yan mu da su su sassauta mu tsaya su kuma mutum in dai dan mu suke in dan talaka suke su fitar da wacin wannan masha Allah. Da farko dai kun saurari bayani daga bakin wannan bawan Allah da ya yi report a kai. Mu dai 'yan ƙasa ne na gari abin da muke kira ko da yaushe a sassauta wa talakawa don ga so mun taɓa nan kuna gani daga rijiyar zaki kai tun daga lambu kankarin gwarzo tawowa ake zaka muna kan gadon kofar kabuga gaba da bayan mu al'umma ne suka fito gaskiya gwamnati a yi mana adalci